Sa'id na gudu Zuma Records cikin garba ha. Burinka a kullum ka ji ai maganar labarina, ko da a mafarki inda ka tuno wani sirrina. Da zarar ka farka kana ta rushe duk wani burina. Na rasa me zan maka dan ko ka gane alkhairina. San maso wani an ce mini wala bisa ruhina. In haka soyayya take na daina ni akan kaina. Na gani na ce maka ni na daina, ban ga dare ba na ce soyayyar Facebook ƙarya ce. Haɗa da WhatsApp da Twitter shirme ce. Uwa uba aiki kuma hauka ce. Ka ci amana ta kuma ka fice. DM da kika yi min sai da nakiya, kika yi na cewa maganin barna ce kar da a fara, kin ki ganewa. Kin takura na ce har da bibiyar abokanai nawa, su yi min magana domin na mance ki samu kai nawa. Mun yi soyayya yar gajeriya na yi ganewa, yar kwalta ce ke mara tarbiya game da holewa. Kwarya ta bi kwarya ni nake nufi ba ni boyewa ba. Soyayyar Facebook gaskiya ce, haɗa da Twitter da WhatsApp dace ce. Uwa uba aiki kuma dama ce. Dan jari hujja ka ci lafiya sannu dan zamba. Burin shi a kullum ni daina bashi ba ta ni yake ba. Ai fantuwaf na ce na siya maka ban yi gori ba. Hatta kayan sawa ina maka ko ba haka ba. Waya shi duk da kan yaudara kake ban gane ba. Alatar da halina ce na yaudara da halin zamba. Duk wani ɗan social media na ce babu ni ba shi na ce. Gori kike ta min har da gadara na ki amsawa. Makaranta ce social media ta masu wayewa. Ai amfani da kuɗi don siye ka ai ta juyawa. Bibiyar asali kasuwa ta bukata da hankali nawa. Kin shirya kin wayo da fitsara na yi ganewa. Kin bi ni a TikTok har da Snapchat na ta sharewa. Kin ga kenan babu buri da bangadar kwaɗayi duba ba. Soyayyar Facebook ƙarya ce. Haɗa da WhatsApp da Twitter shirme ce. Uwa uba aiki kuma hauka ce. Ka ci amana ta kuma ka fice. Soyayyar Facebook gaskiya ce, haɗa da Twitter da WhatsApp dace ce. Uwa uba aiki kuma dama ce.